da ya mare ni. Ya mare ka? Wallahi. To gidan da koyar da ni. Ya kamata mu dauko malami. Kai mun je mun kawo malami. Kutubele. Ka ji labarin shi malami wai? Na maru. Ya kamata mu je mu dawo da malami. Wallahi na maru. Ka sani da yake dai. Na sani. To mu tai. Ya kamata mu tai. Sai da sauri. Tun da na nuna ina kaunar ki. Wannan aikin na fidda aljanun nan ai an ba mu ba garin gaba ko wanda dai iya ne. Nan shekaran jiya wasu nan makwabtan nan aljanu da mai su ni na je na fidda guda 70. Aljanu ba. Duk garin nan ba aikin fidda aljanu ya kace mu ya kare. Yau aiki ne da mai yasa na komo gefe na zauna guna fara so su takura mu yau ba inda dan je. Amma fa in irin wannan aikin ya taso dole mu je ya muka iya dole ne. Ya muka iya irin wannan aikin ya taso. Fidda aljanu aikin mu ne. Wa alaikum salam. Amalan Tanimu. Ya kake? Ya iyali ya ko? Amalan Zakariya. Ya kuke to? Ya gari. Ya gona? Da dama. Ya fama to? Masha Allah. Ya Allah ya jama'a. Ai kana nan. Ina nan wallahi. Tunda mun je har gidanka muna neman ka. Yau kebewa ne saboda bana son takura yasa na zo na kebewa na yawa. Na san je karan je can na je na fudda aljanu guda 70 sun bani wahala. Na san amma da yake aikin mu ne mun kare wajen fudda aljanu. Ka bari kawai. Don mu wahidin ne ya kawo mu. Me ne takura muku? Aljanu ne suna gidan ku wannan gidan da na sani an gwannan naku. din da. Wannan irin abu suke muku? Kai wallahi Malin mu suke ga maka. Yau aljannun daure su da yi. Yau ba. Ni yanzu ina sallah hana mun sallah suka yi. Mu je daure su da yi. Ka haya mu dai. Mu je ku zo ku biyo ni a baya kawai. Da dare sallah suka hana mu. Ku biyo ni. Yau ai sun mu da wara. Yawwa kuma na manta mu daya gida amma tunda na zo nan wannan abun bugu ne. Kuna ji? Idan kuka ji ihu a gidan idan kuka ji ihu ni da su ne muka gamu. Kurku bude kofar nan ku bar su kawai. Ni da su ne muka kurku bude kofar ba. Ba za mu bude ba. An kuka bude kofar nan duk abin da ya same ku ba ruwana. A to. Ni da su ne. ba. Kurku bude kofar nan. Kana ba ko mai malam. Kana kuna ji? Duk ihun da kuka ji. Kurku bude na muku gargadi tun a bana ce idan kuka ji ihu kurku bude. ba za mu bude ba. Kaga wannan dan daure su wannan kuma dan ba su kashi ne. Kurku bude. Ko sai ka kunce. Nan da kawai idan kuka ga minti 30 yayi kawai in kuka ga minti 30 na gama da su kawai ku bude kofar ku duba minti 30 yayi ku bude kun ji gidan mamar ko irin shiga da dan mushi Bude kofa. Kan mu da. wai ku bude Ta bara ya wala. Ya fara cin mu ban janu. Kan mu ban janu. Ya ta mu. Wala ya fara cin mu ban janu ba. Da ya wala fice da. Yau ba ce har da mu shege ni. Da malam din da ba yana aiki. Da malam yana aiki. Ba bude. Bude. Ai wani ya ga ba. Ko bude. Akai. wannan aljanu na ku ba na duniya bane